shiga na yi nisa ban san rarrabe. Kin san so shi da zafi yake ne na san agaji. Zan so naki tallafa zuciya ta kar ta gaji. Ki yi mini murmushi dan na kalla in san agaji. Ke kika nuna so da kauna Mariya. So ta so mu jera da ke ni dai Mariya. So da kauna sun shiga sirra sami da jijiya. Ga kyau ga hankali ga kyawun zuciya. Sai da ke ne Mariya. So ta so yin biya. Gaishe ki sarauniya mai kyawun indiya. Kin zirce baturiya sai dai a ɗaki da larabawa. Burina a zuciya ni dai auren ki Mariya. Na san ke ma haka ne karkice a kin biya. Ki yarda da ni amince da ni da ke mu zagaya. San baki da kishiya ni a gona nan duniya. Ki wuce ki tsallake san baki layin mujiya. Ki tsaya ki tokare ni akan sona Mariya. Ga sabon tambari na buga ki yau fari. Da akwai wani lokaci da zai sa wata mu shigo gari. In ni ne wata ke zara haske gari. Na kasan na hankali madari sinadari. Ni na ce sai da ke makin ce kan gari. Soyayya